lafiya dai malam. Lafiya dai ko malam. Malama na ga kuna tragin da wannan. Me yake faruwa? Kawai ina kan tafiya na ne kawai tare ni. Kuma ni gashi ya yi min magana sai wata. har ma mun ce ni kai ina tsaye na gama tara magana zan gaya mata ka zo tara ku kun zo daga birni ba ku da mutunci mu mutanen karkara kun dauke mu yan iska kenan ko gama tara magana zan gaya mata ka zo kawai ga ka zo daga birni da babban waya ko da hula kamar wani taragon jirgi Kai baka iya tsara ta ba. Sai da na zo na tiyaki. yanzu ka tsara ta kenan ko to ni kuma yanzu zan tsara ka